A ɗauka ɗin mana mu yana ruwan mu da wani hoto. Me kace? Tambaye shi dai. Ba da kai muke ba. Okay, da ni kuke kenan. Dakata. Kamar yayin dakata, an gaya mun bakar magana. Waye kira ka? Kamar ya waye kira ni. Kai shiru. Zo taska kila yana buƙatar wani abu ne. Bana buƙatan komai. Shikenan, ka huta. Ya labari? Kamar yaya labari? Ba ga abin da yake faruwa bane? Ka fita ka ba mu guri. Muna son mu yi sirri. Ya tafi yana son ya dimi nafarci ya kai ya kawo ya faɗa abin da ba a tambaye shi ba. Taska kyale ta, je ka kawai. Taska. Dawo. Akwai wani munafiki da ya kai ki. Gaskiya Alhaji Badamasi ka daina min irin wannan abun. Ya ina shirye tsari kana rusa. Gaskiya ka daina, na gaya maka. Umma Shehu, ina zaki je kika wuce ba magana? Inda ka aike ni. Ba ni na aike ki ba, amma sai kin gaya min inda zaki je zaki shige. Aje ka ana aka ce idan na zo ka min interview ko me kake nufi? A'a, kawai hanyar ce muna da doka, sai an biya ake wuciya. Gaya mata kuɗin. 5,000. Kaman ya 5,000. Dakata, idan ba za ki biya ba. Allah wajen road kawai ba. Aikin ka na kyau organizer. Tunda na riga na zo ai ba wanda ya isa ya hana ni shiga wurin nan wallahi. Kin sai ma kanki mutunci.